san ka za a yi mun ba. Bana wani jin daɗi in ba girman ka za a gaya mun ba. Rayuwa ba zai yi abu in ba yaban ka nike yi ba. Ana shiga sabgar ka ba sha'anin ka ake yi ba. Bana iya hawayen da ba dan ka suke zubowa ba. Allah ya tsine wacce zabar da ba dan ka ake yi ba. Ba a yi mamu riga dole in kira maka lafiya mu je kawai babban goga dole ne a saka ka sarki ya zoga in kana nan annabi ba dan da ya kai mu cewar oga ko Allah baya ta wani ka kai kadai yake hanka duk wanda ya kama wani ta jahannama shi take hayye annabi Muhammadu bai ta kalma kuma tsarkaka wanda duk natin ne ilimi ba za ya cimma ba wanda duk natin ne karatu ba za ya karatu ba wanda duk natin ne shufantawa ba zai shufanto ba wanda duk natin ne darbi ba zai iya damar ba wanda duk natin arabi ba wanda ba shi ke hasu kamar ba. Wanda duk na tunne neman Allah bai kai in ba ta gune ba. Wanda duk shari'a ba ta aiki in ba wata ya yanke ba. La ilaha illallah Ahmadu wai a kake ni ba gane ba. Annabi Muhammadu bai ta kalma kuma zarkaka. Imamul kaunai makiyan ka za su yi wurin taro. Da inda suke son ka hankali bance ba sa jin tsoro. Da wata jin daɗin arnaɗa in ka baso taro. Kudu suke yi wallahi annabi suna tsoro. Dukan isar mutum gaban ƙasa ya zan ƙaramin ƙwaro. So ka kare mu haƙi shi ne cikakken horo. Ya ainihin aini dole in ce maka oyoyo. Ya sirri kai gani da kowa ɗan koyo. Ya daɗin daɗi wayo da kai daɗi wayo. Rai wa kyauta ba kyautar kai ne da kai kawo. Ya hasken haske hasaka ne da haskawa. Sarkin sarki sarkake ne inda na lalacewa. Bana ganin kyan mutum in har da turonawa. Bana ganin mai mukamin da na ganin ƙurashawa. Bawan haske